จันสกีฮาร์อาบัยดาบาซาจูกูเจมิมบาอินเนอร์วาดาบาซาดาดาดาการ์ดกายนักดังกาจาอันกาวันจันสกีฮาร์อาบัยดาบาซาจูกูเจมิมบาSa a cikin ruhi na tintini nai ajewa ni zamana da ke ba na so yau a ce mi rabewa so a yau na yarda ga mu na jini to si mi kulawa tunda dai kin yarda da ni na san ba za ki guje min ba ne rawa da ba za ta na da ka da kai nake dan gata alƙawar zan soki har abada ba za ki guje min ba ko dare ko rana ni kai ne nake yin tunani san ka ni nai ni so ba ni barin ka ko Kai rawa da bazata na daka da ke nake in mata alƙawar zan so kai har abada ba za ka guje min ba duk abin da yau bar ko shi da yana da iyaka ko cikin yan mata kunki nake fadin babu tamka kafuran so sun yi tsoro mai kyau da ozo musinka ke kike gane duk magana ta ko ba furta da baki ba Alƙawar zan soki har abada ba za ki guje min ba kai kadai zan wa komai mun zan kamar in tawaye kai ka kira raina ina da na fushi na yi jinye damuwa in ka zo ma ki na sin ya hawaye sana so karke ni da kyau ya zamo a so ban yi kai tuba kai rawa da ba za ta na ta ka da ke nake in mata alƙawar zan soki har abada ba za ka guje min ba ba rabo ni da ke abadan sai dai idan kaddara ne dan kusan ki cikin raina ki sani tuni yayi zane inda ne kuskure na san wannan halin dan adam ne karke bar ni a rana tunda da she na so bai ki a doma ne rawa da ba za ta na da ka da kai nake dan gata alƙawar zan soki har abada ba za ki guje min ba zan cikin ka da kayo sai na ji zuciya ka faranta kar ka sani a kunci ka san so yana da hakinta So idan ba mu cewa ba Kai rawa da ba za ta na taka da ke nake in mata alƙawar zan soki har abada ba za ki guje min ba Kai rawa da ba za ta na taka da kai nake dan gata alƙawar zan soki har abada ba za ka guje min ba alƙawar zan soki har abada ba za ki guje min ba alƙawar zan soki har abada ba za ka guje min ba music@hothouse.com.ng